kuga wannan rayuwa ba rayuwa bace da za a tabbata a cikin ta tunda shi mutuwa ita mutuwa ba sai an maka wa'azin ta ba kaga an mutu wani ma wanda ya haife ka ya mutu wani ma kaka ya haifu ya mutu ba wanda ya taba mutuwa ya dawo mu dauki matakin gyaran kanmu da iyalanmu don Allah ya ce masu imani ku kare ka